rake zuciyar ta yi sansani ka so wanda ne ya so ka kan zai fi gaskiya ba rayuwa yau ma na taho da labarin wata uwa soyayyar ta zuci ta yi mini dukan ƙarawar idan na rasa ta ai ba ni babu na zuwa mai sauna kuji ni tabbas mai san ado ce muryar ta ta in na je ta takan sa na zauce in ta murmushi ya kan sa na ji na ɗimauce kalar tafiyar ta na ban sha'awa a rayuwa ina son ta ta amince rai ta saka ni ina nazarin ta duk bayan 'yan sakanni faɗin sautuka na muryar ta ke zuma ne idan gane gata ba na tunawa ta damuwa bana son abin da zai zo har ya taɓa ta kullum na fi son a ce ni da gane gata burina a rayuwa ta zama min da mata bibin ta haɗe ba ta da tsara cikin gawa soyayya tana da daɗi ni na sani sarai da garɗi cikinta ya fi gyaɗa ɗaya gare-gare ka samu wanda ya so ka kawai rike kwarai domin shi aka na baya da kima ga taguwa ya kwanda ya tashi kullum tafiya muke